Wakilan Hausa Bakwai TV da ke jihar Sokoto sun zagaya a cikin kasuwannin da ke cikin garin Sokoto domin jin yadda farashin kaya ke tafiya a wannan shekara da kuma bambancin su tsakanin shekarar nan da kuma shekarar da ta gabata. Shugaban ƙungiyar 'yan kaji na jihar Sokoto ya yi mana bayani game da yadda kaji suka yi sauki a wannan shekara. Haka kuma bayan jin ta bakinsa mun ji daga bakin shugaban ƙungiyar 'yan sakai na jihar Sokoto da kuma shugaban masu tafarnuwa, dukansu sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka. An samu bambanci sosai tsakanin bara zuwa bana. Abin bara a kowa sani wanda ya fi kaza kuka kama da na Hausa zuwa da Turawa komai kudin shi sai ya ji babu daɗi saboda ba kudin kama ba za ka samu ba. Duba da kiraye-kirayen da malumma da yi da ita kanta gwamnati yana haɗaka da ke tsakanin 'yan kasuwa, shugabannin 'yan kasuwa da malumkan addini da ita kanta gwamnati. Kuma muka taki shekai muka ga cewa babu da abin da za mu yi lambar ta mu gudunmawa ga harka addini da jama'a. Muka shiga sako da dai wannan jiha muka yi kira ga magoya bayan abokan sana'a mu cewa su ma su tsoron Allah duk wanda zai aje kayayyakin da zai da sallah ko kuzi lokaci kaza don wani guri zai ji tsoron haka. Kuma hakan yana da asali na samun sauki wanda ya sa ko kaza ko zabo ko guda dubu nawa ake so ga halin da ake jan da kashi ko kasuwa za ka samu cikin lokaci in Allah ya yarda kai adalci ka san akwai sabon bambancin farashi bisa ga bara. Ana magana wannan shi ne asalin yin noma ya dawo cikin gari shi ma ya nasi wanda da shi ka noma magari abinci ya dawo cikin gari ya tsaya can yan bayan da suka fi su kai shi daji su hansu sun inda an sa ya kai shi ma ya nan daji Ba ku haɗa su, ku haɗa su. Na raba haushi na ce ɗan tattuna shekarar bara. Bana ba ta tafi da daɗi ba. Gaskiya azumin bara kan daɗi bana. Rahoton kenan Bilyaminu Abdullahi Hausa Bakwai daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.